labarai da ɗumi-ɗuminsa, Bello Turji yana cikin tashin hankali kamar yadda aka bayyana, amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da hakikanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, bayan kashe Halilu Subugu, hafsan tsaro ya faɗi halin da Bello Turji yake ciki a halin yanzu. Babban hafsan tsaron Najeriya CDS Janar Christopher Musa ya jaddada cewa kwanakin fitinannen ɗan ta'adda wato Bello Turji a kirge suke. Janar Christopher Musa ya kuma ce a halin yanzu Bello Turji na cikin firgici sakamakon kashe ubangidansa wato Halilu Subugu da rundunar sojoji suka yi. Babban hafsan tsaron ya ba da tabbacin cewa sojoji za su ci gaba da kai hare-hare kan 'yan ta'adda musamman shiyar arewa maso yammacin Najeriya. Babban hafsan na tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya tabbatar da cewar Bello Turji na cikin masifa da kuma tashin hankali sakamakon hare-haren da sojojin ke kaiwa 'yan ta'adda a yankin na arewa maso yammacin Najeriya. Janar Christopher Musa ya bayyana hakan ne a wata hira da manema labarai a gefen taron lacca na shekara da shekara da kamfanin NAN ya shirya a ranar Alhamis a garin Abuja. Babban hafsan tsaron ya bayyana cewa kisan Halilu Subugu da wasu kwamandojin 'yan ta'adda da dama ya sanya fargaba a sansanin Bello Turjin, kamar yadda rahoton jaridar NAN ɗin ya tabbatar. Kamar yadda yake cewa, kaga daga matakin da yake ɗauka za ka gane cewa yana cikin fargaba. A baya za ka ga yana fitowa yana maganganun son ransa kamar shi kaɗai ne ke da iko. Yanzu ya san ba shi ne ke rike da ikon ba, ya san lokaci ne kawai ke jiransa domin Halilu Subugu da aka kashe shi ne ubangidansa. Saboda haka yanzu da ya san kwamandan nasa ya tafi, ya san shi ne harin gaba, don haka shure-shure ne kawai yake yi yanzu, amma lokacinsa a ƙididdigagge ne. Duka a nan labarin namu ya zo ƙarshe. Jama'a ku yi mana comment da kuma fatan da kuke yi wa rundunar sojojin Najeriya akan Bello Turji. Muna jiran comment ɗinku, kuma ku yi mana addu'a Allah ya tsare arewacin Najeriya.